Salamu alaikum wa rahmatullah. Azizu bari mu tsaya a nan mu jirawo shi. Ai na za ka tsaya. A nan ma. Talakawa za ka ce za ka tsaya. Da Allah to mu tafi. Kai? Wannan mutanen za ka ce mu tsaya da su. Kai? To kai me ka ɗauki yan zaman masu zaman? Kai me ka ɗauki masu zaman banza? Su ba mutane bane ba? Ka san me gobe Allah zai musu? Ita fa rayuwar gaba ɗaya gare ka gobe ga ɗan uwanka. Kai me ka ɗauki yan zaman banza? Kai baka san komai na Allah bane ba a rayuwa? Mu zauna a nan mu jira shi. Ka dai ga abin da nake gawa. Bala'in taurin kai shi ya hana ka. An ba mu tallar gurasa. Ka je ka cinye jari. An ɗora mana gyaɗa. Ka je ka cinye jari. Ya kake so mu yanzu gashi nan talauci ya kai magana ake gaya mana. Talauci bala'i. To yanzu ga shawara. Za mu je gurin Alhaji Sammani. Ya ba mu kura mu dinga garuwa. Garuwa? Ko ka so ko ka kaɗi sai ka yi. Garuwa? Allah ta ke celebrity na garuwa. Ke kariya ne. Celebrity banza wa ko sisi? Celebrity ba ko sisi ya karya banza kenan su kan celebrity ba su da kan ba kara kuɗi ba. Ba sabri. Sisa ta kawo ka baka ko sisi. Ba sabri. Yanzu na je gurin gaya. Ko da Allah bai gaya ne. Ya yanke shawara yau na mu fara ka. Ko ba ki san da shawara ba? Ban canza shawara ba. Abba, ki san mu ta kwalisa na. Kwalisa ka banza da wafi. In mutuwa na ya kamu kuna geruwa. Musula. Yasa na ga ka fara susucewa ke. Yarinyar ta sa ka ci kuɗin gurasa, ka ci kuɗin fiyota, ka ci kuɗin tallaga. Da Allah tashi mu je. Kalmu da Allah. Sa ta ko ta karma ko. Mu ja fara gado kai. Gari. Kai. Wakina. Ne raba. Ina ne tiya fas. Wai ni sai garuwa. Ni zai To kai banda abin kan maka garuwa me za kai? Wace sana'a kake kullun zaman dan uwanka ya fi ka saukin kai. Dan uwanka shi sa da wuri zai arziki. Amma kai kana nan ba. Uban wa ka taba gani arziki da Sai dan baka ma sana'a. ka taba gani arziki. Wallahi ba zan ma. To kai dai ka sani. Ina ganin ka abokina kaki ba mu shawara. Ce ai dole baka shawarar da za ka amfana da dan uwanka gashi nan yanzu. Gashi nan irin su ne suke arziki da wuri ba girman kai. Amma kai ka tsaya wai celebrity uwar celebrity ba ka da kosisi rayuwa in baka tsaya ka gina kanka ba tun yanzu ba lokacin gina kanka yanzu zaman banzanan da kake baccin ranar ne duk ba zai amfani da kai komai ba kai sai dai ka dau waya kai celebrity kai sai ka zama celebrity ka nutsu ka nemi aikin yi in Allah ya za ka yi kuɗi yawwa kuma za ka zama celebrity duk celebrity ba sai da kuɗi ba amma garuwa sana'a ce ta ɗan wani lokacin amma ka nutsu ka yi ta in wani lokacin yayi sai ka buɗe Allah ya buɗe wani aiki kake kara kula ni ta dawo kake kara kula kai ka zo ka same ni dama kai ka zo ka same ni ba ni ba Na wannan mutumin da muna zaune ya zai same mu wani yaro. Wani katoto. Dama shi ne mai kelin nan na bayan layi. Ki ta Yanzu mu je gurin shiga shi can a zaune. Ga si sai kwa yana yi. Allah ta taimake wa. Assalamu alaikum salam. Alaka ko lafiya. Lafiya kalau. Mun zo ne akan magana kuran nan, kan magana yaran nan. Dama na gaya ma. Ba magana mu biyu, idan na sire kanki. Mu biyu. Yaran nan an bashi jari, an bashi ya cinye. Ina ke to a taimaka a bamu kura mu an dinga yin dariya. Ina yin abu duk saboda kai kana mu iskanci ko? Don garuwa mai naman ke. Wannan ba shi bane ba aka ce an ba shi ko Alhaji Mati ya ci balas? Wala ba. Wannan shine wallahi. Alhaji kariya ne. Gaskiya dai ba zan iya ba kura ba an ce ya ciwo Alhaji Mati ba yanzu haka Alhaji Mati neman sa yake. Abin da Alhaji Allah kai hakuri ni na dau nauyin fama balance da kaina. To yanzu ku je zan yi shawara duk abin da na yanke zan zo in same ku sai in ga jiya za. Alhaji ki tausaya.
to Alhaji a gaban ka zamu da wajen. Ina ji. Wallahi idan aka bada kuran nan ya je ya ci wani kuɗin gora zan samu. Gore. Ɗaure shi ma zan yi, ni ai ba Alhaji Mati ba ne ba. Dari gore. Ba da imani akan kuɗi, kar ka ga Alhaji Mati ya rabe. Hakan ma sai na yi shawara zan ba ku. To Alhaji ki ko karta. Mu tafi ke muguna. Salamu alaikum. Alhaji Allah mun lafiya. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Yawwa kan maganan nan da muka yi da ku akan zan ba ku kura yanzu na yi shawara. Na ga idan na taimaki wani a rayuwa ni ma ban san me Allah gobe zai yi ba, yanzu zan ba ku kura ta ku ga aiki. Amma fa da sharaɗi. Da sharaɗi kai za ka ringa kawo balas ba wannan ba. Ola na girme su. To ai shi zai ringa kawo balas saboda kai an ce an baka wata kura a baya ka ci kuɗi. Kazafi. Ka ci kuɗi. Yanzu haka za a zan wannan kai za ka ringa kawo balas kullum. Yanzu ku zo mu je ku anshi kuras. Caramba.